Ni fa tunanin da nake yi nake ga har yanzu babanmu bata san cewa ni sele bace ba. Bata san cewa an san ni ta ko ina da ko ina ba. Wayan gaya muku muka je Kwari fa za ta yi sarin atamfofinta da take yi ta ciko buhu irin buhun hatsin nan murkushe shi. Ta ce wai in ɗauka mata in kai mata shi inda za a je hawo mota ko na mana ce baba. Ta ce wuce mu tafi na ce baba an fa sanna a gari. Ta ce ni na tura ki na ce ki je a san kin ta rufe da faɗa. Wai kuma na ce zan bawa mai dako ya ɗaukan min dako. Ta ce ban isa ba kenan ni ki ɗaukan min ka ki kai min na rantse da Allah ka nake to garin cikin kasuwar Kwari ana tsokana ta ya gamen yadda ko bakin ciki kamar zai rusa min zuciya. Ta ce ke kika janyo wa kanki kuma ke zaki wannan abin nan. Kuma abun bakin ciki gaje guri kai sele ne akan atamfan naira 2000 sai ku fi awa ɗaya a guri cinikin babanmu. Kai ni dai wannan tsarin atamfa da baba take yi na